yana kota amma mato ya zo ya interfere din sa to mato ya dau kwallo yana janta ya ba Billy Marshall goal domin tsunduma cikin wasan sai ku danna subscribe ku kuma danna kararrawa Billy ya kan wasan to a halin yanzu dai gashi nan dai malam sai ya buga to ya ba dan tala ya ba dan liti ya tafi da kwallon to gashi nan dai yana nyaye kwata ya caje jibo to ga can ya ba dan tala ya ba ya kan wasan ya ba Hamidu to zuba lashi Rab ya hura an yi penalty an yi foul a gurin to mato ya ba Musa ya ba Alibala ya yi rowa to ya ba Billy Marshall ya yanke mutum daya ya bugo da ita Musa ya kawo wasan malam soya Alibala ya cinye ya yi kwafsan Duba ya cinye shi to a halin yanzu gashi Duba yana jubilatin ya ci kwallo kyakkyawa to a halin yanzu Musa ya kawo wasan to wala ta fita waje to malam sai ya sa wasa to ga can monkey biri bege ya fitar da ta waje to wala ta fita waje yawa ta taba Alibala to ya ba Ayuba to Ayuba ya sa wasa ya ba Malam so yana dudubawa ya ba Hazard is with the ball ya ba Godfrey yana duba to yana tattagawa to yana duba to ya caje to a halin yanzu dai ya ba da ran fasin bata kai ba to gasu nan dai su confusion da su biyu a gida ɗaya suna tafiya suna bin kwallon Alibala ya kede ta tsakiyar su gashi nan yana dubawa wanda zai ba ya ba mato ya ba Billy yana dubawa Billy ya bugo ta kuma daga hita zo gure na halin yanzu na kama to wala ta fita yawa to malam sai yana duba ya ba Hazard bata karo so ba to Godfrey ya dauka ya ba Ayuba ya ba dan liti ya ba tare da duba ba ya buga ta to ga wani can mai suna bege ya yi kamsin ga can kuma za a cinye su ya dan talada ma ya saba ya riga ya yi abin da ya aikata to halin yanzu dai ga kwallon ta fita to an ba gola ya dauko ya jefa ciki bege ya dauka ya kai ta inda za a sa a buga to yana duba Billy ya dau kwallon shi ne yace shi ya kamata ya sa kwallon ga nan ya bugo ta ciki ba tare da ya duba wanda ya kamata ya ba Hazard an ba Hazard ya ba Hamidu ya buga ta gaba da ba ne da kwallon ga ta kusa kaiwa waje amma Dauda ya kokari ya karo ta to Dauda ina duba ya ba Hazard with the ball ya bai wa Samunu ya mai da ita zuwa ga Hazard zai buga da hannun ina janyo su Hazard zai buga ya ba wa Hamidu ya ba Hazard dan talai to wala ta ce kona ke halin wala ta ce kona ke to Red ya ce ina ba kona ke bane watan opponent din ne kai ta waje yanzu an dare ita gola tana sassaitawa da ke ina shiri buga to yana dubawa zai ba gashi na a takaice da ya bugo da ciki gashi nan ta tsallake Hazard malam sai ya buga ya bai wa Haruna ya buga ya bai wa Dantala ya bai wa Hamidu amma bata kai ba to ga can da ana ta fama Hamidu ina kwatin ya bai wa dan liti to amma fa Hamidu ya kai ta waje tare da ya taimaka gola to a takaice dai Rab ya ba da corner kick aka ba gashi nan Ayuba lawan da za ta kasance to dan liti ya bugo da ciki mato zai an gol a harin yanzu da bai ya rage ta samun ya bugo da ciki to wala ta fita waje Rab ya hura yanzu ya kamata ce sa tsakiya ce amma ina bai yi ba to bege ina shiryawa ina dubawa zai ba to ya rako ta ciki a takaice dai lawan ya kare ta ya bai wa Malam so ina duba yana ganin Hazard yana free amma Hazard bai shiga ciki ba to a halin yanzu ya ba dan liti ya ba dan tala ya kwafsa amma duk da haka Hamidu sai da ya buga ta wala ta je waje
to yawa to a halin yanzu Hamza ina leba wa zai bugawa ya rafka ta ciki malam ya karo ta da ka mato ya dau kwallo wannan dare ya fi shekara uku bai taba ba ga nan yana yayyankawa ya ba Billy Marshall Billy ya ba Courageous ayya Gofri zai an ga dauko kwallo ina dudduba sunan nahi duba ina duddubawa to gashi ne a takaice da ya buga da ciki ya ba ayya ya yi kwamsa ya yi hambar to a hanzu da an ba Hazard ya dauka yana tattazawa ya bai wa Duba duk da ba nashi bane Duba ya yage ta to dan tala ya bugo ta ayya ma Billy ya fito da Hamza ya yage ta to ga can lawan ya yi kwamsun Alibula ya dauka Alibula ya fita da ta waje a har yanzu Rab ya bayar lawan yana janta lawan ya buga ya ba wa Dauda da shi da abin nan to Dauda ya buga ciki ayya bai dudduba ba to Haruna ya dauka Koreke yana har yanzu ya mata da kwallo ga can da yana gudu da shi ya to yana so ya ba Biliya amma Biliya ya ga shagabansa to a halin yanzu Biliya ya dau kwallo malam so Biliya buga amma duk da haka dai tsakanin Blue da Red an baiwa Blue wato mai suna Albala yana dudduba wanda zai buga amma shi sarkin caji ne ya ba Mato yana duddubawa ya caji Hazard ya baiwa Billy amma Billy ya ba gurin da yake to yanzu halin yanzu ya dauka Dauda yana jan kwallo to ya baiwa Gofri ya dade da ciki an samu matsala Billy ya dauka ya baiwa ta koma gurin dan tala Billy ya kwace yana dubawa yana cajawa yana hankadewa yana cajawa ya baiwa Courageous da karfin yaji ya ba malam su Osi to a halin yanzu dai Ayuba ya caje Alibula ya dauka ya kai da ya afkata amma an samu matsala bi auna malam sai ya buga ta tsallake Hazard Antala ya dauka ya buga ya ba Gofri ya ba Haruna ya mai da ta zuwa ga side din Hamidu ya buga Dantala Dallit ya dauka yana duba ya buga Hazard kuma ya kai ta amma an sa masa kafa kuma rabe hura ba a halin yanzu ya kwalata da ciki samun ya dauka to mato ina ba shawari da cewa ai taso ta to a halin yanzu Bala zai ɗauko wasa to a halin Bala ya ɗauko ta ayya ta shige Hamza ya yi kwamsin Hazard ya ɗau wasa Hazard ya buga ta kuma ta ci ya bayas ego ƙwallo ta shiga raga yanzu rabe baya ba wai offside ne dan Juma ya ga offside so sanan Juma ya ɗauka ya bai wa Hamid Alibala ya bugo Gofri ya kare Alibala ya buga ya ayya rai ba ta kai ba fa to a halin yanzu malam sai ya buga dan liti dan rawun ya yi kwafsin ya bai wa Hazard ya mai masa da ita to yana duddubawa ya ajiye shi ya kofe shi ya bai wa Hazard ya yi karamin caji Mato ya kwace to Mato ya dauko kwallo yana yayyankawa yana duddubawa yana sassacewa ga nan ya ba wa Billy Gout yana yi ya bai wa Mato yana shiga yana ratsa cikin tsakiyar mutane ya bai wa Billy Marshall ya ba kwarai ayya ya bai wa Musa kai hauka ka fitar da ita waje ayya Hamid ya fitar da ita yana shirya gashi nan ya bugo wasan ya bai wa Musa ya bai wa Billy Hazard ya kwace wasan ya bai wa Lawan ya kwace to Billy ya bai Courageous Billy ya bai wa Mato ya aika ta amma bata shiga ba ayya Rab ya gani daidai ya hura daidai to a har yanzu ga malam suna ina shiryawa ya tabe zai afka ta ciki to ya rabka ta ciki ga nan ta tafi ya bai wa minista mai suna Haruna ya yi makwati ya yi handball to yawa ga bege nan zai buga bege ya afkota malam su ya saka ya turar da ita ga Dantala ya bai wa Hazard yana yayyankawa
ya gani ya hura, ya gani ya hura, foul ne ya gani ya hura, ya gani ya hura, red makabas. To a cikin wannan lokaci gashi na muhawara ta yanke tsakanin bulu da red, da kuma suna cewa handball ne, red suna cewa a'a wai dukkan cikin tsaro ne, dan saboda wannan ba faru bane, yayi ne ya kare idansa, amma hirar kan ba ji daga bakinsa ba. Ana sama ga mutane ma daga wajen fili sun shigo ciki, ana ta muhawara an kasa gane me yasa to a hanyar yanzu dan ya bada penalty ne, dan ya ce ina counting, nawa ina kokarin da cewa ba shi bai faru ba. To a hanyar yanzu dai gashi ana ta muhawara, to ga biyu da ya ajiye kwallo, to ga mace ne mara ta adalci a wurin. To a halin yanzu dai ga hilar ran ya tattake, ya bai wa ya sata ina jajjarawa wala ashirin yana shiryawa, yana ganin da santi da kwamfuta da kuma direction magnitude and direction daban. To a halin yanzu dai mashin ne zai buga, babban da shi ba zai bayyana ta abin yara ba. To ga hirar da ya afkata kuma bola ta kare, ta burge babba da shi da ci girma ba ya bawa yara, bola ta kare. To Hazard ya buga, Hazard ya bawa Haruna mai kira minista, ya yi kafsu ya fitar da ita. To Courageous yana ta yankawa, ya kacca ayya duba ya kai naushi, ya ji tsamari ya kai naushi, to an bayo malan so. To a takaice dai mun samu yan ta'adda ga wasan dai su ma suna so su ga su ma a ce abin su yayi shawin, duk da haka dai namu ya fi bullowin. So ga minista can mai suna buri kenan, to malan sai ya dauka ba tare da duba ba, ya rabka ta ciki, ayya an tala ya samu ya buga ta ciki. To ga can ya kai da raka kuma bata ci ba, duba ya afko ta ciki, malan sai ya dauka tare da taimakon Hassan ya kai ta, amma ta hauka sa. To a halin yanzu Hamza ya buga kwallo, to ya buga ta ciki, malan sai ya yi amfani da kashi ya kare, amma mato Hazard kenan ya taimaka Billy ya dau wasa, ina ta cancanjawa, Courageous ya dauka, ina ta faman bubbuga, malan sai ya samu ya buge shi. To a halin yanzu dai ga Monki can ya dauka, wato Haruna yana duddubawa zai buga. To duk da cewa ba a yaba bace, amma ya kokari ya bada fasin. To ga Hazard nan ya bayo Antala, wala ta fita. So da Allah jama'a sai ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.